Baka da matsala, kai dai ka aje min kaya kamar yadda ka saba aje min. In na samu lokaci za mu zo da ni da su mu ansa. To shikenan sai ka ji. Manyan mata ke masu lokaci. Daga gani wannan kwalliya an yi shi ne don gida ba don a fita da wani abu. Don ƙara tabbatarwa da akwai ku. Ya kamata kowa ta tashi ta juya min in gani. Allah. Alhamdulillah lalle. Sai yanzu akwai ku ba wani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina da salati haka lafiya? An tuka Allah shiga yanzu naga an turo mu an kashe Alhaji Sahabi. Wani Alhaji Sahabi? Alhaji Sahabi kuma? Daɗi na da kai Alhaji. Rashin haƙuri. So in banda abinki Hajiya wani hakuri zan yi. Ke fa sai da kin kashe da ɗanki. So ko na yi hakuri wannan karan hakurin ba tasiri zai yi ba. Ba na jin ka ko da balanta na yanzu. Mu je buri na ka buɗe mana hannu ka saka mana mu ya garaban mu. Allah ko? To Hajiya aka yi mana waje balanta na a gida, a gidan ma a ɗaki. Ai karki damu sai na maki abin da zaki yi mamaki. Amma kuma a dace ka kai mai inda ba mu kai ba. Yanzu ki dubi irin wannan shantalele yarinya. Tun kafin ta ƙara sonan duk turaren ta ya gama cikin ɗakin nan. Har zaki ce wai da rufe hannuna ko? So ai ko na rufe hannuna ko masu riƙa ne hannun ya buɗe. Wannan karan zan maki kyauta mai tsoka. Ke bi na bashi sai ki sha mamaki. Duk inda kuka yi har kun wuce. Ke dai kawai wannan karan ke bi na bashin kyauta. Sai na baki kyauta mai tsoka. Ke shirya? Idan ke shirya sai mu tafi. Ta fitowa na aika sannan shirya. Lallai kuwa in dai har min yi rashin Alhaji Sahabi ba ƙaramin rashi muka yi ba, saboda idan da Alhaji Sahabi yana raye na tabbata ba ƙananan arziki za mu yi ba a gurin shi ba. Amma kun san da cewa duk wanda ya kashe Alhaji ya ci amana ta. Alhaji ya ma alƙawarin zai yi tafiya da iyalansa, yana dawowa za mu tafi Amerika. Wai kun san irin cin burin da na matafiyan nan kuwa? Kash. Naki kenan. Bayan ya baki sako ki kawo min ya kira ni a waya. Hello, Alhaji Sahabi. Kenan kamar hakan ya wadatar da kai? Ka gane cewa bane ba kaman bara bane? Sannan a hankali zan ɗauke ka in kai ka wata duniyar da baka taɓa sanin ta ba a cikin wannan tafiyar namu.
ita dama kuɗi na nake magana. Zan baka da ita tunda ita kake so. Ku ta rayuwa da ita har sai lokacin da ka ji ta gundure ka. Kada ka cika mun baki irin naku na 'yan bariki. Ka san da wanda kake magana. Don kuwa ba yau na shiga bariki ba. Kai dai kawai kai min abin da na ce maka. Ni ko nike da dama, dan gashi ina dama shi yanda nake so. Wannan wani irin kyauta ce haka? Alhaji Sahabi kenan. Asabe, mu ƙara yi Allah godiya cikin godiyar da muke mishi. Daminan bana, alhamdulillah ta yi albarka. Duk abin da aka sa a ƙasa ya fito an same shi. Ba wata matsala, ba wata wahala, ba komai gashi muna cin abin mu a hankali. Haka ne malam. Allah kuwa. Ai in har muka zamanta mun san mun kaɗaita Allah. Mun zama masu tsarkakakkun zukatanmu. Da zarar mun tsarkake zukatanmu mun san kuma akwai Allah. Mun guje wa saɓon Allah. Malam wallahi tallahi ba za mu taɓa ganin alamun fari ba. Kin ga alamun, kin ga ba ma alamu ba, kin ga imani ke. Ba duka kowa zai kawo kalmar da kika kawo ba fa. Allah kuwa. Wallahi tallahi. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Oyoyo da 'yan birni. Iye? Ina wurin ku. Na gajiya. Lafiya. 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 Ga wurin zama. Ga wurin zama. Ba za ki ɗauko mata kujera? A to ɗauko miki kujera. Kai ya ce ina kishi. Atu. Ye? Sannu. Ya aiki. Na aiki lafiya kalau. Kwana biyu. Ya birni. Wallahi lafiya lau. Kuna nan kalau? Lafiya kalau wallahi na ce bari in gaishe. A kin kyauta. Kin yi zumunci. An ce baƙonka annabanka kuma an ce ka girmama baƙonka. Haka ne. Ka gani ka iya ƙasa a goyon tashi in je in ɗora mata girki. Wannan abu ai ga dankali nan gefen. Ba zan ci ba na ƙoshi, ba zan iya cin abincin nan da ƙoyi. Ka ji ko? Tana ta fara kyaman abincin ƙauye. Ye? Abincin ƙauyen nan dai shi kika ci. Mu za ki gaya mu wannan Na magana ƙoshi idan ne. kin ji dankali ki ce. Malam, shi ta ci ta girma. An je birni an waye. Ta manta. A'a to ai ni na gane. sai ka yaron nan kayi wura uba. Allah karfi. Allah ga wannan makarta ta ne kusa ba da ta. Akwai abubuwan da yake shirin faruwa amma na riga na kasa gane shin mene da yake shirin ya faru, ba wani abu bane illa sakacin mu. Saboda wannan layin da kace kan mu dinga tsallakawa ne. Menene fa? Tun sabgar rannan da muka tafi target ɗinmu na rannan da ya riga ya bacin nan, ni na riga na san ka ta ne, amma kuma fuska kai kawai kana kallon mu ne kawai. Ni ma na lura ranka ya daɗe, ka karɓi ƙorafinmu saboda cikan burinmu gaba ɗaya, ka ba da dama a yi yanda ya dace da shi. Ya kike so a yi uwar marayu? Oga, maganar mu abun dubawa ne fa, ya kamata ka kasa ta a faifai ka ga bambance baki da fari. to fa in dai har muka miki kafa to sai ya shafa tarihin mu da dukkan kudirinsa akan mu. Wannan maganganun da kuke ji ko kuma kuke so ku ji, to akwai sarƙaƙiya kuma akwai duhu a cikinsa. Ba na so ku san menene yake faruwa, amma ku kwantar da hankalinku ɗan lokaci kaɗan za ku san menene. Amma kuma Halo. Karfe. Ni ku ban gane abin da ke faruwa ba fa. Ni kaina na kasa tanewa yanda ake wanko oga a jawalin nan, ya kamata ya tanar da mu san me yake tafiya.
sarƙani sarƙa sarƙani sarƙa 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 ƙaraso mana we sarƙa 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 ne zauna kina mamaki ne? Wallahi ina mamaki wanku. Ina wuni? Ina wuni. Na gajiya. Ya gida ya kwana. Lafiya mutanen gidan? Lafiya kalau. Kowa na nan kalau? Lafiya lau. Kin yi mamakin gani na a nan ke. Ban yi mamaki ba. Allah na jin mu. Wallahi saboda na san zan ganka. Sarki kin san za ki ganna. To shi kenan to. To shi kenan ki gaida mutanen gidan ko? Yawwa ki ce ina gaishe su ko? Dubu babu ya girman ya mace kaman ana janta. Gaskiya dole mu ma za mu samu mu auren nan mu dan rage abin jibi yarinya sai ka ce wannan.